Ku ji wannan fassara daga Fulani Hausa TV sannan ku sha nishaɗin ku yanda ya kamata. Wasu fa akan kare ya mutu suke jimami, don Allah ka duba girma irin na sauniya, wai dai mutamiti wai karmi jimami. Allah akan sauniya ya in ci mutuncin uban kowa da kokarin nan, Allah bani da mutunci. Fiye da haka ma za ka aikata ɗan Fulani. Na ga an ce wai ka yi kiwo a Sambisa. Wayo, mun yi kiwo a Sambisa. Wai na ga an ce an rasa muku bam a riga ku, kana mai atishawa kawai ya mutu. A rigar mu fa 88 ka da sa. Salamu alaikum ƴaƴan samari. Wa alaikum salam, sannu baba. Yaro ba naira. Ai ko ba bihi baba. To yaro ba ni mun talaya to. Shi ma babu. Babu ce gaba bi komfo, loko ne kaɗai ya rage, kuma a radin Allah zafi gare shi baba. Haba yaro, wannan irin zafi kuma. Lokacin da muna aikin soja, idan muna mura, tiyagas muke shakawa a hanci ka ji hansi mai yayin wasan. Sai da kai lokacin da aka yi yakin duniya na ɗaya. Allah ba ka haƙuri baba, ka loko ɗin. Yaro duba mun ka gani akwai hanci a fuska ta kuwa. Hanshin ka yana nan baba. Amma feshin wuta yake. Baba gurneti ne yake fahiwa. Gonedi ne yaro, wannan irin gonedi ne haka mai azaba. Gurneti dai da kasa ne baba. Wasu 'yan sojoji ne suke yaƙi a ciki. Wannan yaro an yi fitsararre maka kunya. Ni kake gaya wa bakan magana haka. Uwarka ta yi wankan da wuri a banza ta haifu ɗan banza. Baba, duk tsohon da bai ji kunya hawa jaki ba zai yi kunya toto da he ba. Yada na ce maka yana da zafi, kace mini ba haka ba wai ka tsohon soja. In za ka yi ƙarya, wai kuna yaƙa tiyaga, kun je yaƙin duniya na ɗaya. Wai ana yaƙin duniya na 3 a hancinka. Ka inga bin duniya a hankali. Wannan fassara kuna jinta ne daga Fulani Hausa TV. Wato ainihin ku su birbida mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararra domin su samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka.